In dai kana buƙatar wani abu a rayuwarka a wajen wani, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. In dai kana son wani abu a wajen wani, kana so don dole ya yi maka, ko ya ƙi, ko ya so, ko yana da shi, ko bai da shi ya yi fafutuka ya nemo, ko a ina ne ya ɗauka ya ba ka, to ka jarraba wannan aikin da izinin Allah. Ko kana da maigida yana riƙe maka kuɗi, ko ka ba da bashi an ƙi a biya ka, ko wasu suna maka alƙawarin za su siya maka abu ko za su yi maka abu, ko a ɓangaren neman aure an yi alƙawari za a ba ka yarinya, amma mutane da yawa sun shiga sun fita ana nema a hana ka, kuma an raba ka kai da ita an sa bikin, ko da gobe za a ɗaura auren. Kana so don dole su dawo su ba ka wannan yarinyar to kai wannan aikin da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka rasa kuma kana so ya dawo, wannan na dawowar abu ne, ko kuma kana so mutum ya maka abu don dole ya maka, ko kana da mace ta tafi ahalinta sun zuga ta sun ce lallai sai ka sake ta ma, ko sakin ya shiga tsakani kana so ta dawo ka yi, amma wannan lamari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kana so ma su dawo maka ita da kansu sannan su ba ka haƙuri, to ka jarraba wannan aikin. Aiki yana da ɗan wahala amma in dai ka riga ka yi shi, to duk abin da ka buƙata a tattare da wani in sha Allahu za ka same shi. Don dole sai wannan in ke wannan aikin dole ya min abu dole, to wannan shi ne. Abin da ake nema ana samun bisa abin yanka, a zana wannan hatimin ko a kan babban faranti, ko a kan farin yadi, ko kuma a samu wani waje dai haka sai a zana shi. Bayan ka zana tsakiyan batun-batumin sai ka saka sunansu. In sun kai mutum 10 da kake so su yi maka abu dole ka saka sunansu a ciki. Ka bi duk inda ka ga an saka sunan nan, inda ke da jan rubutun nan ka saka sunayensu a ciki. Bayan ka saka sunayensu a ciki in sha Allahu sai ka zauna in sha Allahu sai ka fara wurdi. Za ka fara wurdin ya kafi, ya kafi, ya kafi ake 12,000. Sannan sai a yi fabuhitallazi kaffar 1111, sai a karanta suratul Yasin ƙafa 41. Kana kammalawa ka yi wannan yanka, sannan ana haɗawa da turaren bukur al'abanita. Da izinin Allah za ka sha mamaki.